Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan channel namu mai albarka Crypto Signal AMC. Da farko ka danna mana subscribe, kai mana share, kai mana liking domin samun shirye-shiryenmu akan Crypto Signals. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tutorial da zan nuna mana yadda zamu sai da airdrop namu bayan mun yi claiming. So abu na farko da zaka yi shine zaka shigo cikin TrustWallet naka kamar yadda ka gani gashi nawa na riga na shigo cikin sa. So bayan ka shigo cikin TrustWallet naka sai ka shiga Dapp browser naka gashi nan. So za ka shiga Dapp browser naka, so in ka shigo Dapp browser naka, so saman nan wajen searching ɗin nan, so za ka shiga za ka rubuta poocoin.app. So abinda za ka rubuta kenan, so bayan ka rubuta shi kun gan shi, so bayan ka rubuta sai ka danna wannan, sai ka danna kai searching, za ka ɗan jira shi ya buɗe, so kamar yadda kuke gani haka. Sai ka kula ka gani lokacin da kake searching ɗin nan network ɗin akan me yake. So yanzu idan kun lura za ku gani network namu yana kan Ethereum, so ana buƙata ka mai da shi kan smart chain gashi nan. Za ka taɓa shi ya koma kan smart chain. So bayan ka taɓa shi ya koma kan smart chain, so wallet naka zai yi connecting. So ni already ina amfani da shi is connected. Ga wanda bai taɓa amfani da shi ba nan gurin zai ga ba connected ba ne. So ni ina amfani da shi already, so zai gani haka. So idan ka gani haka gashi nan sai ka yi connecting. Sai ka yi hitting connecting. In ka yi connecting zai ce ma da wani wallet, sai ka ce TrustWallet gashi nan na farko. Sai ka taɓa kan shi. Ka taɓa kan shi yanzu already za ka gani gashi nan wallet naka ya yi connecting, kun gani? So ya already connected. So abin da za ka yi shine za ka yi ƙasa. In ka yi ƙasa za ka shigo nan. Wani waje an rubuta wallet. So nan za ka shiga, za ka hau kai. So idan ka hau kai sai ka zo nan. Kun gani? So za ka taɓa shi ya yi refresh. So ka yi refreshing. So idan kun lura za ku gani zai nuna muku duka abin da kuke da shi a wallet naku a nan. Kun gani kamar yadda gashi nan nawa, kun ga abin da nake da shi a wallet nawa kenan. So duk wani coin da ka san kana da shi a cikin wallet naka ga su nan. Nan kuma ga kuɗinsu a nan. So kun gan su dukkanin su ne. Duk wasu coin da kake da shi za ka gan su ga su nan. So duk suna nan gurin. So yanzu misali a ce baby Shiba, shi ma airdrop ne. Misali ka yi airdrop nashi kamar yadda kuka sani baya showing a cikin wato TrustWallet. So amma gashi nan a nan gurin yana showing, ya nuna min $3. Kun gani? Gashi nan. So idan kana so wato ainihi ka sai da shi, sai ka zo nan ka taɓa so ɗaya. So in ka taɓa zai buɗo maka haka. So bayan ya buɗo maka haka kuma shine za ka zo ta nan gurin za ka gani gashi nan trade. So za ka taɓa kan wannan trade ɗin ne so ɗaya. So in ka taɓa kan trade sai ka tura shi ya yi haka. So gashi nan kun gan shi a nan. So abu na gaba da za ka yi shine za ka yi clicking wato a kan nan domin ya koma sama kenan. In ka taɓa zai koma sama. So in ya koma sama ka ga gashi nan already. So misali mu ce za mu sai da duka abin da muke da shi, sai mu taɓa max. So in mun taɓa max already gashi nan kun gani kamar yadda abin yake. Abin da zai bamu shine gashi nan. Kamar yadda kuka sani abin da na gaya muku. So in kana so ka gane how many dollars ne, sai ka shiga nan. In ka shiga, so sai ka taɓa kan USDT. Ka taɓa USDT. So kun ga abin da zai bayar. Kun gani zai bamu wato already zai bamu almost $4. 3.38364 abin da zai bamu kenan. So ba kan nan muke so mu sai da shi ba, za mu mai da shi kan smart chain. BNB gashi nan. Sai mu yi clicking a kai. So idan mun yi clicking a kai for the first time
a nan gefen yana nuna approve. So approve ɗin nan yana ɗaukan kamar naira 30 da wani abu a cikin smart chain naka kafin ya yi ma approve. So ni yanzu already na riga na yi approve, shi yasa ya nuna min swapping. So kun gani swap already na riga na yi approve ɗin transaction nashi da wannan coin. So duk wani coin da ka sani ko airdrop ko me da kake da shi baya reading a TrustWallet, idan ka zo nan za ka ga yana reading. So za ka iya kuma sai da shi, sannan kafin ka sai da shi dole sai ka fara approve ɗin nashin nan sannan ka zo ka yi swapping. So kana yin wannan procedure shi kenan. Kana danna swapping so already yanzu muka ce swap. So kun ga na yi clicking akan swap. So kun gani in ka ce swapping zai nuna maka akwai charges da zai ɗauka wadda bai taka kara ya ɗauka ba. Kun gan shi zai ɗauki wannan kuɗin, sannan in na danna approve already zai yi min swapping coin ɗin zai koma kan BNB na. So shi ne kawai procedure. So ba wani abu mai wahala ba ne. So idan kuma kana so ka koma wato ga shi nan za ka yi clicking akan shi. So in ka yi clicking akan shi sai ka jawo shi haka sai ka zo nan. Alaikum salam. So ga shi nan wallet. So idan ka yi clicking akan wannan wallet ɗin, so za ka yi clicking akan shi. In ka yi clicking akan shi, so kun gani already mun ƙara dawowa cikin wallet. So kun gani ga yadda abin yake kenan. So mun gode, sai ku kasance tare da mu a koda yaushe. Ku danna mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana liking. Mun gode.